Amma kamun na dan Allah ku taimaka ku danna mana subscribe domin mu ji daɗin kawo mau. Ya dan kwanmu. Kar ka sake ce min dan kwan ba kai tsaye. To me zan ce ma? Alhaji Ayuba dan kwan ba nake. Akwai bane sa wa yayin noma gidan da uwar ta kasa. Zillaziya. Yiwa gani. Me zaka ce akai? Kai, dole bariki tayi rana. Ba karamar rana ba ma. Kai. Haka kace? Yuli to kin ji abin da dan uwanki ya dan kwan me yace? Ke me zaki ce akai? Kai dan lamalan juya baki duwari. Kai. Wannan shugabanka da brush ne. Ai kace yanki ne fa. Amma ba ruwa na. Ke da dan uwanki ne. Ka ji abin da ta gaya ma alkuran karfe biya dan kwan sai ka rama. Rama abin da ta ce ma. Ina ganin rabona da burai tun lokacin da aka auro ya ta mace ina saurayi. A da Allah ya dinko da. Amma ya dan kwan mun kallon wani abu da kai da zillaziya kuna dan yin. An duba ka gani. Haka ne ka ga ma hajji. Gaba ɗaya baban mu ya bata mu da hajji. Gala ya san ce da hajji ta gane billahi ma kamar ta. Ya Zaidu ya zance kun da ka sata na Alhaji Kaji a dokan jiji. Kuɗin da aka sata aka ɓoye shi a dokar daji da taimakon taska idan aka ɗauko Yau za ba taska ce. a bai wa ainihin wato taska naira miliyan 1. Ba ku ya dalci ba. Taska Kaji me zaka ce? A duk wahalar da ne kuna gidan yari a ɗauki naira miliyan 1 ba a cikin miliyan. Na Allah mallakan kare. Kai fa me zaka ce akan hakan? Wannan mutumin fa yana kan gaskiyansa. Allah ya maka albarka ka ji magana gaskiya. Yawwa. Za ka kawo mana certificate na auren tsohuwarka da tsohonmu. Inna lillahi. Me ka wannan magana? Inda ka ga yadda muke fama da yan uwanka kullum. Yaya dan kombo. Wai har yanzu gidan nan yana nan kamar gidan kaji. Kai, kar ka sake sa bai. Kai iya arzikin ka zo nema yanzu ba yadda muka saba yi a cikin gidan da ka saba. Allah yi shi da Ka burge. wa. Kai, Kai ba zuwa. Ai kai ka fara. An ta wuce ta baki a cikin wannan. Dala ni kuka dala ya. No.